Yan duniya recording yake zuwa zai dora a wannan dinsa ka samu followers ko to sai ka biya sai ka baka account number ka biya yanzu kana dora wannan ina tabbatar muku yan mutum dubu to kauna ba ƙarya bace kan ku gane fin sa wallahi kauna ba ƙarya bace yawa to mace daya to zo a me zaki tambaya wani fashion house ce ina yin harkar a baya ganta na san zan so Kano na ganta na yau ba ta baki saka kika zo kika zo mi gombe ya sunan ki kika ce Maryam Fulani dan ku tama Maryam Fulani Allahu akbar dan ku tafa mata to mutum daya koma to da abin nan na malaka Ɗaukaka nufin Allah ce, rabi in ya so kai dace, wani yana gani ɗan koyo zai fi shi nasara ko suna. Karka damu karka ji tsoro, duk cikar wuri ko taro,
nuna asalinka da tushenka zai baka martaba wata rana. Nitsi kawai ka nemi da kanka dan yanzu babu mai taba baka. Kai haƙuri wajen ne'imanka zai baka arziki wata rana. Farin cikin marashi mai shi ne ya me shi farin cikinsa marar shi ne dole a rayu bangon juna. Sirrinka ya zamo sirrinka, karka yawaita nuna kalarka. Maganin dukan matsalar ka lillahi za ka kaiwa kuka. Ubangiji ina roƙonka ba dan isa ba ko matsayina. Rabi ya fa duka kurina da martabar fiyayyen bayi. Kauna ba ƙarya ba ce. Don Allah, to yawa, don Allah ku sauko, don Allah ku dan sauko, an gode kwarai da gaske. Bari mu gyara wajen. A wata fasi ma ke baki hoto. Momi, bismillah don Allah, nan ka daɗe ɗan matsoto. Yawa. Ta ce hoto daga girman MD. Yawa, don Allah ɗan ba da waje yawa. Da kyau. Kinji? Yawa. Na'am. To. Ofisa, ina zuwa. Ina zuwa ofisa zan fito. No.